Action. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba taba ganin Alinuhu yayi wani bidiyo na rashin kyautawa. Ba a taba ganin Adam A Zango yayi wani bidiyo na rashin kyautawa. Ba a taba ganin duk jaruman da suke zuwa na masana'antar Kano. Babu wanda ya taba yin wani bidiyo na rashin kyautawa a garin Makka ko a garin Madina. Bara Alinuhu ya ji da shi da Ahmad da Shamsu dan iya da sauran jarumai da aka cika ba a taba yin cika a masana'antar Kano a cikin garin Madina da Makka ba irin bara shekara ɗaya kenan. Amma ba a ga sun yi wani abu na Allah wade ba. Amma wannan karan an samu jarumi na masana'antar Kano ya shiga cikin masallacin Annabi alaihi salatu wassalam, masallaci mai daraja wanda a duniya da lahira ba mu da wani guri da ya wuce inda Annabi alaihi salatu wassalam yake. Aljanna ma ba ta cika da daraja da imani da daraja da daɗi ba sai Annabi yana cikin shi. Aljanna madaukakiya jannatul firdausi sai Annabi ya shiga ciki za ta zama wannan abin da ake magana. Amma ka shiga inda Annabi yake, duk inda Annabi yake shine ya ko ina an je an yi wani abu wanda ya danganci wasa. To muna kira ga wannan jarumi ya tuba ya bidiyo ya janye waɗannan abubuwan kuma kada a sake yi. Idan wani ya gani zai yi sha'awa zai yi, idan ba a yi masa komai ba sai hukuma ta yi magana ba. Ya kamata wanda ya yi yana da ilimi yana da hankali ya san ya kamata ya kauce wa wannan abin da ya kuskure ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.